Baba, nawa ne adadin bashin da Najeriya ta ci na gida da na waje? Ya kama wajen tiriliyan 2.2. Amma wallahi baka da imani, baka da tausayi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Baba me yasa? Baka ganin Najeriya za ta iya tsiyacewa? Kowa ya san Najeriya ba matsiyaciyar ƙasa ba ce. Kai ba zai yi wallahi. To, ya maganar tsaro? Talakawa sun ce babu wani tsaro da ka samar a Najeriya. Ka je ka tambayi mutanen Borno da mutanen Yobe da mutanen Adamawa. Da ƙananan hukumomin su nawa suke hannun 'yan tawaye, yanzu nawa suke hannun 'yan tawaye. Da gaske ne 'yan tawayen nan da bindiga suke amfani? Amma sun koma suna amfani da bam-bam. Me suke yi da 'yan matan da suke sacewa? Su ɗaura musu bam, su sa su fasa bam ɗina a kasuwa da masallatai da caci-caci. A da sun sassa bom a gurare da dama a jihar Kano. Sun kansu san ba za su iya yin wannan ba yanzu.